wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon wannan tasha a faɗin duniyan nan muna muku fatan alkhairi, kamar yadda kuke ci gaba da kallon wannan tasha yadda take kawo muku motsa jiki a akwatin talabijin ɗinku. Za ku zauna a gidajenku a ɗakunanku ga yadda ake motsa jiki. To yanzu abin da za mu yi, za mu taɓa abin da ya ɗan shafi stretching, za mu yi ɗan jikinmu muke so mu taɓa, ɗan juya shi za mu yi mu ga yadda abin da za mu samu. Farko za mu fara miƙar da hannayenmu haka, kowa ya miƙar da hannunka, yau ga masu kallon mu. To sannan sai mu juya abin da ya shafi dama kenan ko, to mu juya a hankali, juya juya juya. Lokacin da kake juya za ka ji wata ɗan ƙara kaɗan, to kar ka damu, mu juya zan kirga guda 10. Hannun ake so ya miƙe, kun ga kamar yadda ma Nura ya miƙar da hannunsa, haka za ka jiyo, yawwa akar makallahu alhaji kai ma haka za ka juya. Lokacin da kake juyawa za ka ji wata ɗan ƙara, kar ka damu, a hankali muke so mu juya. Za mu fara kirga, muna 1, mun zo 2, muna 3. Mahallin shahid abin da muke nema nan wajen da yake riƙewa shine amfanin abin da za mu yi da hannun yadda yake riƙewa. Muna 2, mun zo 3, muna 4, mun zo 5, muna 6, mun zo 7, muna 8, mun zo 9, masha Allah 10. Sai mu koma ɗaya ɓangaren da mai ba. Kun ga masu kallon mu, za ka ajiye wannan hannun naka, to na nan gefen shi zan juya a hankali. Kaga yadda nake juyawa, to mu juya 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 juya. Yau ga za ka ji wata ɗan ƙara, amma daure, yana da muhimmanci tunda stretching muke na jikin namu. Yau ga kaga muna 1, mun zo 2, muna 3, mun zo 4, muna 5, mun zo 6, muna 7. Alhaji daure mu ƙarasa da kai, yawwa muna 8, muna 9, masha Allah mun zo 10. Ya kaji jikin naka? To yanzu kuma za mu yi gefe da gefe, mu juya, to mu je bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lokacin da ƙirjin yake riƙewa, kafaɗinka suke riƙewa, kwankwasonka yake ɗan riƙewa, to idan za ka yi wannan motsin, insha Allah za mu samu abin da muke buƙata ba tare da ka sha magani ba. Ka ringa juyawa a hankali, za ka ringa jin abin a hannunka, wani a kafaɗarsa, wani a ƙirjinsa, wani a kwankwasonsa. Saura guda 5, muna da ragowar 4, muna da ragowar 3, muna da ragowar 2, muna da ragowar 1. Masha Allah, ka ji yadda hannun yake ko? To yanzu mu ɗan girgiza hannun, don yanzu na san hannun ya ɗan rike. Mu ɗan girgiza shi ko guda 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To mu ɗan ƙara tunda muna da ragowar lokaci, mu je. Yawwa a hankali, 1, hannun ya ringa bin 1, a saita za mu ringa yi 2, masha Allah 3. To masu kallon mu, na san kuna nan a gaban akwatin talabijin ɗinku, kuna wannan motsin don samun lafiya. To ga lokaci yana hararan mu, ku biyo mu wani lokacin Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku yadda za ku motsa jikinku don samun lafiyarku ba tare da kun sha magani ba. Motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci. Ku ci gaba da kallon African TV a faɗin duniyan nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.